Officer. Shi ne DPO kullum dai. DPO muna aiki tun ɗazu. Kai! Ya za ka zo mana taking port tana bacci? Eh? Kai? Kana ta wani hamma ka haɗe ni fa? Dan kai da yunwa nake ji. Yunwa? Wallahi. Kai za ka nuna min jin yunwa? Wallahi tun jiya tun gugurin nan da ka saya mana muka ci har yanzu wallahi ba mu saki. Kai, ina gaya ma ka shiga hankalinka fa. Tashi! Bangar Idris! Bangar Idris! Bangar Idris! Bangar Idris! Kaga ba bas! Matsaya haka. Kana menene? Ah, kai! Kai! Officer. Officer. Ba ka ji ana magana ne? Officer. Daga ina kake tun ɗazu ina ta tsaye tun daga can nake tsaye da kai ka tsaya. Daga wani aiki ne. Daga gurin aiki kake me kake da kwalin indomi a gaban mota? Ni yara za a kaiwa. Kai ban yarda da kai ba. Daga ganin ka ku ne masu mana smogalin daga wani ƙasa kuna shigo mana ita Najeriya. Kawo shi nan. Fito da shi. Kawo shi nan. Wani kwalin indomi. Daga ganin ka dan smogalin ne. Aba Allah yanzu kai ka gani kamar wanda yayi kama da wanda zai maka smogalan. Wallahi dan smogalin ne. Da kwalin indomi. Kai kwabar jata. Zo. Yasa. Kago. Officer. Ita min wannan kwalin indomi da tuku. A je ta a can. Ina zuwa. Bari in ci gaba da investigate din shi. Kai ban yarda da kai ba. Daga ganin ka ku ne masu mana smogalin daga wani ƙasa kuna shigo mana ita Najeriya. Aba Allah ku dinga kula da aikin ku mana. Wato dai ba mu san aikin da muke yi ba kenan. Ba wai ni na ce muku sani ba amma dai ku dinga gyara aikin ku. Yigo no ina zuwa bari. Kai. No sense. Kai. Waye kai? Me sunanka? Allah bai sunana marigayi. What?